Wai, alhamdulillah. Kun san misa? Yanzu kan na gano yadda zan iya deleting din mutum ga page dina, kuma in yi blocking dina in na ga comment din shi bai min kyau ba, ko kuma in na ga lalura ta dame shi kuma ya ƙi ƙyale ni. Kun gane, na gano hanyar da zan yi deleting, in blocking, in yi deleting. Ni kawai basu yana nake faranta mara. In kaga abin bai maka ba kai dan bakin ciki ne, sai kai gaba ko a samu daman tafiya tun da dai Juma'atul Mubarak. Allah ya sani, mala'iku shaida ne, al'umma shaida ne, talakawa shaida ne, mu da za a mulka shaida ne. Abba Kabir Yusuf shine ya ci gwamna a jihar Kano. Allah dan alfarmar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ka karɓar wa 'yan jihar Kano haƙinsu cikin sauƙi a kotu da za a shiga ranar Litinin zuwa har lokacin da za a bayyana sakamakon Abba ya ci gwamna. Abba shine gwamnan jihar Kano da izinin Allah. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Abban dai babu gudu ba ja da baya, gaskiya sama take, ƙarya ƙasa take. Abban dai wallahi in ka kai dan lasau ka tabbatar da ka ajani nan, don wallahi ban san kowa ba can. Ka koji dan ana ciya ce wahala na can ga wanda bai san kowa ba. Wallahi ka kauce da ni, kuɗin mota kuɗin hakkinka. In ka wuce da ni wallahi ko kayan gyara ban ƙara maka ko anini. Tun da ba kuɗin ban zagaran ba. kai me yasa mahaukaci ne dan shaye-shaye da ga mutane wani magana banza da ba take. Kai dan sama bi kake? To dana kake. Komedi gyara. Komedi. Wallahi Allah ya fike. In ba ya fike ba Allah ya dina albarka. Ga hissa. Da Allah. Inna lillahi wa inna mutuwa ga. Da Allah. Ka ta kisa. A wannan mutu. Allah na. Wait, ka sa.